Hukumar yammacin Afirka wato ECOWAS tuni ta tura da tawagar sasanci zuwa jamhuriyar Niger. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a sashin labarai da rahotanni wanda suke zo muku kai tsaye daga tashar Gurjiya Hausa TV. Idan wannan ne zuwan ka karo na farko zuwa wannan tasha, kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar kararrawa domin samun sahihun labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki daya. Yanzu sai ku getta zama domin jin cikakken rahoton. A makonnin da ya gabata ne aka samu labarin kifar da gwamnatin Bazoum na farar hula wanda ke jagorantar kasar Niger, wanda rukunin sojojin kasar suka aiwatar da hakan. Babu shakka faruwar hakan ya janyo cece-kuce a kasashen yammacin Afirka, musamman hukumar da ke kula da yammacin Afirka wato ECOWAS da ɗaya takwarar tata wato hukumar AU wato African Union. Juyin mulkin da yana zuwa ne tun bayan furucin da shugaban kasar Niger din wato Bazoum yayi, inda yake cewa lokaci yayi da ya kamata ya yanke burbuɗin alakar da ke tsakaninsa da kasar Faransa, inda ya ce lokaci yayi da ya kamata kasar Niger da samar da kudinta da sauran wasu abubuwa da ya kamace ta.